Got enough. Not in the need. I got enough. Saban sai in yi can haka gida wani limami ne kullun yana kofar gida da charbi da ka gifta ya kira kaza kaza wat abu ba ni ban ma gane me yake fadi da asuba ya dame ni da rana ya dame ni yasa nace to bara mu rinka zuwa rasa kana kinga gaba dai a haka kin yi badda kama wallahi baby ai ni da farko tsoro kika bani saboda na taba cin duka a kunar yan akwa wallahi na tara matar wani dan hizba muna tsaye na tsara ta tsab he yana gani na gaskiya dole ka sha duka wallahi ke ma dai ina mijin naki dan iska ne ko yaya ai marigayi ne ai ya mutu alhamdulillah ai samu cikaran mu bawa Allah kuma ga babu ciko ko ai sai ma ka gani zaka sha mamaki dan girba Allah wallahi kai don kuwan ka fito haka kai sauri ka fito wallahi kinga sai tsama nake yi gaskiya wallahi he ne ma nake gaskiya kana kan guyuwa wallahi kai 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 ai abin da nake so da ke higiyar rawa Alhaji ai ko ban iya ba ai zan maka na ai ni ma da yake na dan yi takara ne aka bani mukamin ma'aji aka bani aka ce ni ne PRO nace ban duke PRO wallahi takardu za ta hada ka da su karansa uban me zaka rubuta aka ce a bani bias nace bias me da yake ni akwai yaro na da yayi makaranta nace wanda mukami ne yafi kyau a cikin gwamnati aka ce ma'aji nace me ma'aji aka ce duk wani kudade abin da ya shafi madanan abubuwa za ake bani ina ajiyewa nan ma yanzu haka yazo ko office ce menene da kudin tabu ne alhaji da kai za a yi me to ni ma ka dauke na aiki mana a ita kin yi rawa a to bara ki kafa daya bara ki kalli
Zaki gali. Abin ga mu da ɗan dubu-dubun wani alaji. Allah. Ai sun da suka kamace. To, wannan maga waye kawo su sala sakatare. Sala sakatare. Ai kana gama yi min likin nan muna shiga cike ai gaba. Mawaƙin nan zan kira ya fara zabbo waka. Umar ɗan Sharif. Ai ni da kai yanzu mutu ka raba. Alhaji. Inda ki dan rawa in ba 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 ki da. Ka cin yi shi. Inda ki dan rawa in ba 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 ki da. Ki ringa rikewa. Si na sako kawai jira a babure shi. Alhaji. Irin kan muke. Kai. Allah ya san da zamu haɗu kai kashe mun mun. Allah. Ai mai addu'ar bakwai ke ban tausayi. A ƙahlar shi. A ƙahlar shi. Ban ka muke nema ai dama. Wayyo Allah. Wannan kuma ba haɗa tsakiya. Wallahi sai da jiwar iri. Wallahi kai eh wannan ba tsakiya. Kai dan uban ka ga fitowa ka. Kai da fito haka wallahi na kake gaskiya Alhaji ya saurayo eh wallahi ai kinga kinga ai irin ka muke nema wallahi Allah kuma in naji ba ciko ai sai ma kaga abin tamfura la ilaha illallah wayo walla kai kai fito a me zan ki da waje waje Allah ki shigo mu tafi Majira Allah ke. Inna lillahi. Yaya. Dan kunnanki. Wannan dan kunnanki. Yaya na furke maka magana. Ke dan ubanki me kike yi a ciki? A. Kai menene? Mun ga dan kunnanki da Allah. Wannan daman tazo tana isgifari. A, ba kin ce da ki nada min sarauta ba. Ya kamata ki nada min sarauta. A, ni da ga yau ba ni ba kai. Ka tsara ni ma. Ka san ta ne? Kan wata ce ba. Uwan mu daya uban mu daya ka ci uban ka san gani wallahi ka ci wannan har ga kai na ka dawo kenan ba haka bane wallahi ta ce min wai wannan malam makarantar islamiyya ne wai yake tai mata gagada sai su tuni ta zo mu bus ta gaba mana wallahi dabilan nan sai daga karar da shi wallahi tallahi da wallahi dan da zaki jira shi mana da jira ko a Allah ya shirye ni Allah ya shirye ka Allah ya shirye to ai ni kuma billahi allazi ki tafi gidan ku kuma sai na saki a gaba kin je wallahi sai kin koma wannan abu shi shirya ta zo masa ni kuma yanzu na tsawon niyya kai nan mun ga kana ni abin ya wallahi sai ga to ban ka ban gane wallahi ayaya haka kan wata ce ba wace uwan mu daya uwan mu daya ita ke nan ka zo ka buka ka kora totar a ya toto ya zan yi idan ma na samu a baby kuma ka san ba kai ba kai ba ni da gidan nan dan bana da abin nan yace ai kawai yi kenan ka juye mata yi kenan din family din ban san zama suwa so wa kowa ya san kowa ya san wallahi ke tafi gidan uban ki wallahi ka hakuri in ba kai ba zan iya rayuwa wallahi ni ma da dai ce ta mu duk daya ne na tuba a gaskiya kina da ganjamo ne ina da shi Allah ina da shi ina da shi shuru bi bi shuru na ga dai shi kuma zaka cuce na haka ba na da shi abuwa ni ina ka Allah ni ma ba zan ji wallahi ba zan ba zan ji asara ba mu je kawai ba je kawai kan wannan ce amma kawai ne mu je dan Allah ka tabu ka ba mu bana san leke ka sake ka leko mamu me daki da ne ai sai mun hana abu wallahi wallahi sai ka bani wani abu za ku ji abun nan wallahi sai ka bani wani abu sai ka bani wani abu ya da ce mun wani abu nan bani wani abu an ga miki dakin manza ne amfanin zuni bi mu yawa amfanin zuni ko wanda ce ko wanda ce ko wanda ce ko wanda ce ike na ka kora tota wallahi sai na rama ni ma wallahi